kai baka isa kai faɗa da gwamnati ba fa, wallahi ba wanda ya isa. Kai ai duk abin da ake yi fa gwamnatin tarayya ta ga dama ne fa ta yi shiru da wannan abu. Bari in baka misali, yau da za ka zagi Bola Tinubu ko za ka zagi Kashim Shettima ko za ka zagi Ribadu, wallahi sai an yi tracking ɗinka within 24 hours sai an kama ka. To ta yaya ko ba za ka kama su Bello Turji ba? Su ba an san wayansu ba a tracking wayansu? Wallahi ƙarya ne. Su dai su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, suna da nauyi a kansu, kuma wallahi ka tsammaci a duniyan ma sai Allah ya hukunta zuwa sai sun je lahira ba. Wannan abu akwai sa hannun ƙasan waje, akwai sa hannun 'yan cikin gida. Kaga duk inda ake yin nan akwai ma'adinai da ake cewa suna zuwa su sata. Kaga tun daga Boko Haram nan da kake ji, area da suke operating an ce akwai wani sinadari wanda yana da tsada, ana jin ma ya fi gold. Ai in ka kula wurin duk gefe ɗaya ne. Katsinan, Zamfara, Kaduna da Niger duk gefe ɗaya ne a yammacin kamar jihar mu ne mu nan. To yayi boundary da Zamfara. Zamfara su ma wannan daidai area yayi boundary da Katsina ne. Su kuma nan Birnin Gwari sun yi boundary da Niger. To gwal ne, ya ce gwal ɗin wurin ya fi na South Africa yawa. Yau ko South Africa ba abin da take takama da shi wanda ya wuce gwal. Saboda haka ana wannan abun a nan, wasu kuma na sata gwal ɗin suna ɗebewa suna tafiya da shi. Shi ne kaɗai. To ai in ka kula ko ƙasar Congo da ake ta faɗa an hana ƙasar ta zauna lafiya, shi ma gwal ne ake ma. Mu dai shugabanninmu su ya kamata su tashi tsaye, gwamnatin tarayya. Gwamnatin jihohi ba su da 'yan sanda, ba su da soja, wanda su ne za su iya zuwa su yaƙi mutanen nan, wallahi in suna so cikin kwana ɗaya sun gama da su, wallahi tallahi. Suna da na'urori, suna da jajirtattun sojoji da za su yi wannan aiki. Sun maje ƙasan waje sun yi balle a gida. Mun ga gashi sun je Liberia, sun je kullum za ka ji an kwashi sojojinmu, sun je Congo, sun je ina ne, sun je ina, duk sun je an samu zaman lafiya. Ya za a ce mu kasan ba za a samu zaman lafiya ba? Kai ka san wannan wasa ne kawai. An rena mana hankali ne.